matsayin marayu. Wannan aiki yana cikin ayyukan shiga musulunci guda biyar, zakka na ciki. Shin wannan hukuma mai albarka a hannun ta ma wannan aiki, Allah ya baka wayan doka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komi wanda ya bamu dama haɗu nan domin mu tabbatar da amsa waɗannan kayayyaki na alkhairi wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi da al'ummarmu. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya sa bukatocin da a gare ku na duniya da lahira Allah shi biya muku. Allah ya sa wannan abu da musanadin yaye mana matsalar tsaro a cikin wannan jihar ta Zamfara. Allah ɗaukin sarki wanda ya yaba mu mutanen da suke ba da zakka kuma ya ainihin girmama su, ya kuma girmama ya karrama wanda ke taimaka maraya, kuma Allah ya karrama shi. Tsirar aminci Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce da ni da mai taimakon maraya da ni da mai tallafa ma maraya kamar ya tsuju ne a cikin aljanna. Mai daraja gwamna, wannan hukuma ta zakka da wakafi ta jihar Zamfara tun lokacin da aka kamata bata gushe ba tana ba da tallafi a ƙarshen gwamnatoci daban-daban, bangarorin rayuwar al'umma masu rauni, wato mabukata, miskinai, fakirai, tsofaffi, gajiyayyu, marayu, zaurori, marasa lafiya, masu neman ilimi da sauran bukatoci yau da kullum, kama da biyan bashi da biyan kudin haya har da maki da gida da kuma matafan da muzurin sai kare. Wannan hukuma mai albarka ta yi ayyuka masu yawa a ƙarshen shugabanni daban-daban da suka gabata a ƙarshen gwamnatoci daban-daban, kuma an asasa alkhairai masu yawa kama da na helkwata da sauran sassan wannan hukuma ta kowace emirate da kuma fulazoji da aka gina da kuma abin da hukumar ta mallaka na hilaye da gonaki da gidaje na wakafi waɗanda bayan Allah suke baya lokaci daban-daban. Alhamdulillah, Allah ya saka kowa da alkhairinsa. A lokacin mai daraja gwamnan jihar Zamfara da Mutawalli Maradun Karimin Qur'an, Allah ya taimake ka, ina taya ka murna da samun nasarori masu yawa a lokacin da kake jagorancin wannan jiha ƙarƙashin wannan hukuma. Wannan hukuma Allah ta taimake ka, tarihi ya nuna cewa ba ta taɓa samun wani lokaci da aka ba da tallafi ga mabukata kai tsaye cikin lokaci guda ƙasa ga shekara ɗaya aka tallafa mabukaci sama da 18,000 sai ga wannan lokaci na ga Allah ta taimake ka. Sannan kuma Allah ta taimake ka an ba da tallafi fanni daban-daban bayan abubuwan da muka gabatar a lokacin da ka zo kalmar da wannan tallafi na masarautu guda 17. Yanzu haka wannan alƙawarin da muka ɗauka na ba da ilimi ga 'ya'yan masu buƙatar musamman su 60 yana na yana gudana ta hanyar koyar da su ilimin kwamfuta na diploma ta wata 6 insha Allah. Allah ta muke kuma yau gashi bisa ƙoƙarin da ka yi da gudunmuwarka da aikin jajircewarka na tallafa marayu a matsayin ka baban marayu na jihar Zamfara, kuma gashi ka sake dawowa ka ba da miliyoyin ɗaruruwa na kuɗi wayanda aka kashe don a tallafa marayu 40,000 a cikin wannan jiha baki ɗai, wanda yake wannan tallafi ya shahi abinci, ya shahi sutura, ya shahi kuɗin ɗinki. Kowace masarauta maraya 1,800 sai ofana da tallafin abinci, masara tiya 6, gero tiya 6, shinkafa tiya 6, abin nan suga tiya 1, sannan za a ba mace abin nan wato marainiya a tamfa da naira 1,000 ɗinki, a ba maraya shadda da naira 1,000 ɗinki. Nan kuma ita masarautar Gusau ana lonka mata abin an gaba kowace masarauta
don haka a masarautar Gusau za a ba maraya 3,600 wannan tallafi kamar da an ka ambata lunkin sauran masarautu. Allah ya taimake ka anan hirkuta kuma akwai tallafi wanda an kawo rijistar marayu kai tsaye daga nan hirkuta, wanda shi kuma kai tsaye ana ba da shi ga marayu waɗanda yake nan suke karɓa maza da mata, saboda ita hirkuta ko dan wacce local government ko dan wacce emirate ya zo ne ya ba da suna za a mai rijista. don haka su kuma suna nan kai tsaye in an haɗa da abin an kawo masarautu da na hirkuta zai kama maraya 40,000 daidai da. Allah taimake ka wannan hukuma a ƙarƙashin jagorancinka bisa ga wakilci na kai maka a wannan ma'aikata shigowa ta na tsare-tsare waɗanda za su ƙara inganta aikin da kuma tabbatar da an ba da amana ga masu ita. Na farko duk wanda ya zo neman buƙatar tallafin kiwon lahiya ko ilimi ko bashi ko neman haya ko aurenwa ko tafiya ko wata lalura daga cikin lalurori, to mun shirya fam wanda za mu sa mutum ya cika a ɗauki datar shi, suna nai, adireshi nai, lambar waya ta yi, buƙatar da ya zo nema, sannan a zo a zauna manajamin su gami ya kamata a bashi, iya makin ɗin abin da aka ce za a bashi a rubuta a bashi. Muna ba da tallafi ga mutum guda an bayar daga naira 200,000 har zuwa naira 20,000 wanda duk ana yi wannan suna nan rekod. Bayan an ɗauki wannan takarda ta fam ɗin mutum za a ga ICT za ta sa wannan data a cikin kwamfuta a yi saving ɗinta a aje da hoton mai buƙatar nan da abin da an ka tallafa mai. Za a hidda wato rekod na sati guda wanda za a kirawo mabuƙatar nan ta wayoyinsu daga kowane wuri a zo a ba su tallafi gaban kwamiti a ɗauka a aje. Akwai audio da video da kuma rekod na kwafi na duk aikin da mun kai tun da na shigo 10 ga watan 6 2021 har zuwa yau ba wani abin da mun kai wanda babu da rekod ne aje a cikin kwamfuta. Akwai hard copy akwai soft copy. Wannan tsarin na yi shi ne domin a tabbatar da ba wai sunayen kawai ne ake gani ba, akwai mutanen kuma an ba su kuma an shaida. Allah ta muke ka daga bakin lokacin da kuka daɗo muna board member, part-time members da permanent members, yanzu kuma wato ainihin aiki ya canza wadda ya yi. Yanzu za mu kasance mu yi unhwani da board member ɗinmu na kowace masarauta, permanent members da part-time members, mu haɗa kwamiti wanda zai kasance wa verification committee. Kowa zai kawo mutane daga masarautar shi a haɗa ga jiha baki ɗai a zai kai disbursement kowane wata insha Allah. Wanda mai daraja gwamnati ya gabatar na ƙarshe wanda an kai shi ne daga reshi ne muka dakatar muka ta sai an gama harkar azumi za a ci gaba da wannan tun da mun samu wakilci daga kowace masarauta don a samu yin adalci. Allah ta bike ka wannan aikin yanzu kuma da ka kaddamar na tausaya masu rauni marayu, na yi kwamiti daban-daban wanda na mutu 42. Kowane kwamiti yana ɗauke da ciyaman da sakatare. Kowace masarauta tana da part-time member guda ko biyu. Sannan kuma su permanent member mu guda 10 daga kowane zone akwai su. Sai na yi umarni da zone 4. A ƙa'idanci zone 3 ake raba Zamfara, amma dai don aiki mai sauƙi sai muka ce Gusau ce central zone, Gusau ainihin babinan wato ainihin Tarfashi, Tsafe, Maru, Dan Sadau da Bangudu, wannan shi ne central zone. Mun kawo kwamiti wanda yake Honorable Naziru Buda Ibrahim Buda shine chairman na wannan monitoring committee na tabbatar da duk haƙƙin da an ka bayar ya kai ga marayu. Sai muka yi kwamiti guda a yankin Ƙaura, masarautar Ƙaura, masarautar Birnin Magaji, masarautar Shinkafi, masarautar Moriki da ta Zurmi. Shi kuma muka saya shi ƙarƙashin jagorancin Liman Muhammad Nasir Liman Ƙaura, wato Liman ban masallaci Ƙaura na Moda shine chairman na monitoring committee da dukkan fata members a wannan yanki membobi ne, haɗa da permanent member wanda yake honorable wato ainihin wato wanda yake sarki ne, sarkin Nasarawa mai layi ko permanent member ne Malam Nura, suna cikin wanda ke kula da wannan. Amma yankin Zamfara ta yamma saboda lokacin gama 6 ce sai muka raba shi 2, Mafara, Bakura, Maradun. Muka sanya kwamiti a ƙarshen jagorancin mai girman tsohon famsir Alhaji Muhammad Mustapha Maradun zai ciyaman.
wanda yake family members kuma da part-time member su kasance karkashi ne tun gudanar da an tabbatar da an kai kayan nan yadda Allah ya ce a yankin abin har yanzu kuma zone na biyu a ainihin zabarta yamma wanda ya shahi anka bukuyin da kuma ainihin wato gumi mun sanya wannan jagoranci a ƙarshen jagorancin Sheikh Malam Yusuf Abdullahi Mahura shi ma family secretary mai ritaya zai jagoranci wannan aiki tare dukkan membobin mu part time da full time members da a wannan yanki. Allah ta bike ka mu yi alƙawari tsakanin mu da Allah cewa wanga aiki ne na amana kuma duk wani aikin da an kai an ka ci amana ana iya samun jinkiri ko talala banda aikin ci amana marayu wallahi Allah bai ba ko jinkiri Allah bai ba wanda ya ci amana marayu jinkiri don haka mun kai alƙawari in aikin da ba mu iya shi to kuma mu aje shi mu ce Allah ya yafe muna da tunda komai yadda za mu iya mu ko wallahi za mu iya kayan mu babu wanda zai zalunci mu kale shi wayannan membobi nawa da ma'aikata na suna da haɗin kai da ni muna da manufa guda ta cewa duk wani abin da kun ka bayar turmi a tarho guda shadda guda naira 1000 guda tiya guda sai ta kai ga wanda an karkuta insha Allah kuma za a ɗauki audio da bidiyo a haɗa a kawo muku data completely ba mun kammala wannan zai ba mu damar ƙungiyoyin duniya da ke tallafa mu marayu idan mun sa wannan cikin website ɗinmu za su ga irin aikin da kuke yi da tallafi wanda zai ƙara ba da damar cewa har yanzu kawo yanzu rahoton da muka samu duk Najeriya babu irin Zamfara ga tallafa marayu da gajiyayyu da masu ɗan ƙarfi wannan shine a taƙaice bayanin nake son mai daraja ya jiya game da wannan aiki don haka muna ƙara godiya da addu'a alheri ga shi mai daraja gwamna da mataimakin shi da dukkan makarrabai da babban kwamiti da an kasa don kulawa da harkokin rabin tallafi na wannan ainihin wato shekara rashin jagorancin mai girma da biki gwamna Allah ya saka ba kowa da alheri ya sa wannan abinci aljanna ya ba mu nasara ga dukkan abin da mun kai masu martaba sarakuna ku ne uwaye ku ne jagorori ku ne shugabanni ga harkar zakka kun gadi wanga aiki kakannin ku da uwaye matsayin ku sarakunan musulunci mu lebarorin ku ne ma'aikatan ku ne don haka komai an kai wurin ku Allah ya taimake ku ku za ku sa ido ku tabbatar an yi adalci da kuma adalcin shi ya kawo ku ga wannan karaga Allah ya ƙara lafiya ya saka muku da haini don haka akwai dan bayanin da mai gida sakatare zai yi za ta kaita bakin nan don kaddamar da wannan aiki saboda lokaci ya yi ranta abin nan tubani wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin haka abinda ya wajaba ga duk wanda Allah ya yi ni'ima sawa'un ɗaiɗaikunmu ne ko hukuma ce to shi ne gode ma Allah shukurullah ita sirrin gode ma Allah idan Allah ya maka ni'ima sirrin ba kaɗan ba ne in ka koma cikin Kur'ani duka galibin annabawa Allah ya yabe su ga masu gode mashi innahu kana abdan shukura godiya sirrinta ga wanda Allah ya ni'ima ya gode to ba ta tafiya za ta tsaya permanent Allah na ce la in shakartum la aziyannakum wal in kafartum inna azabi la shadid idan Allah ya maka ni'ima abu guda ka gode to wannan godiyar wannan abin daya wani zai zo iske shi wannan bai tafiya an rawato daga umarnin abul aziz amirul mu'minin rahimahullah yana ce ita godiya da baibaya ni'ima ce wadda dabba ka samu ta da baibaya ba ta tafiya to haka godiya ga Allah in Allah ya maka ni'ima ka gode godiyar nan da ma'anarta ga baki daya ka gode da harshe ka ce alhamdulillah manzo rahama na cewa in wani alkhairi sai ka ce alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat to in ka gode da baki sannan aikin kai nuna haka sannan ka kuturta ga zuciyarka cewa wannan tawfiki ne na Allah ya sani aikin kwarai annabin Allah shi ne cewa ma tawfiqiya illa billahi ka dace kai abin kwarai lokacin da ka dace ba har karhin ka bane da dubara ka
tawfiki ne na Allah. A wannan ina kira ga ita kanta hukuma da mu talakawa da kowa wanga alkhairai da muka yi kanmu muka taimaka ma 'yan uwanmu. manzo rahama na cewa Allah fi auni al-abd ma kana fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa, matuƙar bawa na taimakon ɗan uwansa. To waɗannan yayiwar na rashi ga marayu da masu bukata, wanda taimako da gwamnati ta bayar da ɗaiɗaiku masu hali da aka bayar da ƙungiyoyi, wallahi wannan shine hanya guda kacal wadda Allah zai yayi mana halin da muka ciki. An faraji an mummuni kurbatun min kurbatin duniya faraji Allah anu kurbatun min kurbatin yawmal qiyama. Wanda yayi inji manzon Rama, wanda yayi ma dan uwansa wata damuwa a duniya, bai da abinci, bai da sutura, yana da kaza, ka taimaka ma, to aljaza'u min jinsil amal, sai Allah ya yi maka ta lahira. Nan duniyan ma Allah zai baka lada, amma sai an ka faɗi wanda ya yi don ba ka gaba duniya da lahira ba ɗaya suke ba. To kayan abin duniya an ce to za a ma na lahira, tare da na duniyan ma za ka samu. Kaka abin da muka jawo hankalinmu gaba ɗaya al'umma mu sa godiya ga Allah gaba. Kan mu bi muna zama soke-soke komi an ka yi karena kana suka ai kaza kai kanka sai bala'in na wannan suka sai ya ƙaru. Wal in kafartu inna azabi la shadid, sai abun ya ta batwas, abun ya ta lalace muna. Kuma wallahi ni ga fahimta ta akwai wannan duk alkhairan da aka yi wasu ƙasashe na ji ana yi, mutane na murna, sai ka gane mu in muna magana sai kushewa dare na abu ni aka yi gwamnati da ya kuma an yi kaza, sai a ɗauko su 'yan kurakurai ba a dibin asalin alkhairi. Kuskure dama ai wahi ta gare shi, manzo rahama ɗaya bai kuskure, amma duk wani shugaba ko wani zai yi kuskure, amma ka dibi muhi zaman alkhairi, taimaka ma al'umma. To ina kira ga wannan nukta mu dawo ga hankalinmu. Sannan abu na ƙarshe, wannan rana ta yau wadda mai girma gwamna Dr. Bello Matawalle Muradun ya ainar da wannan zama da wannan taro don a ciyar da marayu 40,000. Kamar na yi bayani, wayannan marayu an ciro su masarautu 17, kuma kowace masarauta an shirya mata kaya 1,800, wanda ya kunshi shinkawa 6,991, masara 6,991, gero 6,991, suga 2,802. An shirya atamfa 26,666, shadda 13,304. An ba da kuɗi miliyan 40 a matsayin kuɗin ɗin. Mai girma gwamna ya yi wannan tunani ne domin ya ga cewa ya taimaka ma marayu su ma sun zo daidai da masu uwaye. An ba su abinci kamar da aka yi umarni a ciyar lokacin azumi, kuma an shirya musu shadda da atamfa lokacin bikin sallah domin su ma su yi sallah cikin daɗi. A nan a matsayina na shugaban wannan kwamiti na ba da wayannan kaya, ina son yi kira ga hukumomi guda biyu. Na ɗaya, hukumar zakka, da cewa bai jagoranci wannan aiki da suna a samu na kaso ba ko da misƙala zaratin. Don haka ina tabbatar muku da cewa tun daga gero har shinkawa har suga, ku auna ku gani abubuwan nan sun cika. In ya kama ku yi kwano ku yi kwano. Kaya ne na talaka na marayu na bayan Allah, wayanda ba su da gata sai Allah. Sai shi mai girma gwamna da ya ga tausayi aka aiwatar da wannan.
don haka a ƙarƙashin jagoranci na ban yarda da a tauye kowane irin ma'auni ba. Duk abin da kuka ga an kawo bai cika ba ku aje shi gehe kuma a kawo mana sakamako. Na biyu, uwayenmu sarakuna aiki ne wanda kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da cewa kun gade shi tun kakanni. Yana cikin aiki na shika-shikan musulunci. Don haka amana ce aka baku. Marayun nan ba mu san su ba, ko na san su, ko na kawo su, ko na ba da sunayensu. Sarakuna wannan aiki naku ne, kuma ba sai an tunatar da ku ba, amma umarni ne na Allah. Ya ce fa zikir fa yana zikir ta fa mu'minin, ka tunatar da yana tunatar da mu'minin mutum. Ba da an kun gaje ba dan ba za ku yi ba, amma ana tunatar da ku da cewa wannan aiki ko aka hannunta mashi kuma ya ta'allaka gare ku. Duk wani abin da aka ba ku wanda bai cika ba, ku dawo da shi a kawo shugaba, shi kuma shugaba ya kawo min. Duk inda aka samu na kasu, ni na hita a matsayina na jagora, na ba da umarni in akwai na kasu a kawo mai a gyara na kasu. In ka ashe na kasu ka kai na kasu. Watan azumi muke, shika-shikan musulunci, zakka na ciki, ba na ciki, ban ci ba ba ansa ba, ba yadda a ansa ba, ba yadda a ci ba. Mai girma gwamna, wannan sako ne shi ma daga gare shi, ya baya a ba marayu. Ga amana na Allah ta maku, Allah ya ba ku ikon riƙewa. Ko kuma marayu da ko masu riƙa marayu, mun yi kira da cewa ku yi ƙoƙari ku riƙa kayan nan riƙo. Abincin nan a ce da yawan nan matasa marayu, shaddodin nan da atamfan nan, atamfofin nan, a taimaka a ɗonka masu don su masu hito ranar sallah cikin farin ciki. Allah ya gwada muna ƙarshen wannan azumi lafiya, ya zama mun da daɗe muna ibada a ciki. Allah ya gwada muna ranar sallah da za mu hito tare da waɗannan marayu, mu yi bukin sallah tare da su, ya sa muna raye mu gani. Dukkan ibadodin da muka yi a cikin wannan wata, Allah shi karɓar muna. Uwayen mu sarakuna a ci gaba da sa wannan gwamnati ga addu'a, a gama limamai su ci gaba da addu'a. Ba mu da muke so irin addu'a ga wannan lokaci, kuma muna gasganta irin ayyukan da kuke. Allah ya ƙara kawo tsaro a cikin wannan jiha, ya ba ku ikon wakilcin da aka ba ku wakiltar da ayyukan ku zuwa ga al'umma. Kuma yadda kuka zo nan lafiya, gwamnati na godiya. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.